Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Mutawallin Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni, har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu kilif da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. So ina ganin indiya akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani kilif da na gani wanda Malam yake magana akan an so ma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci, an bada mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su, an bada. Akwai wani kilif kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa, an ba 'yan ta'adda, an sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamara ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga account ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000, kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne, kuma yana da bindigogi da 500. An kama shi SCS asibitin Goso suka kama shi, an yi halbe shi ga kafa. Sun je an kama shi, an tafi da shi a Abuja ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Mutawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida. Kwango ne wani ya fara gina shi, ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a sai, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwaju da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida, kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa wallahi summa tallahi ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji. Na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140. Mu kuma an ba mu akan 50,050. Ya ce mu yi amfani da 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sazo su da Batsari ta Katsina, kuma ya biyo shanunsa. Na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura wurin na ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko, don zan zo kotu, kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba zan je da hujjata, kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai abin da ma ba a san da shi ba, sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi, saboda an kawo gabar da ya kamata a wa mutane adalci, a kowa adalci. Na gode.